Tofa mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatun mai sauraro. Labarai ɗumi su yanzu aka wallafa a social media kan batun kama wanda suka kidnapping ɗin babar Dauda Kahutu rarara mawaƙi a masana'antar Kannywood. Idan ba za ku manta ba, sati biyu suka gabata a jihar Kano an sace babar Dauda Kahutu rarara, yayin da ake ta kici ganin cewa an fito da wannan baiwar Allah. To a yau dai muke samun labari cewa wannan ba Allah ta kubuta daga hannunsu, yayin da su ma an ainihin kama su, amma kuma wata matsala guda ɗaya, kamar yadda za mu kawo muku cikakken bidiyon a cikin wancan namu mai albarka mai suna tushen Hausa. To mai sauraro don Allah, idan ka san wannan shine zuwanka na farko kan wancan namu mai albarka mai suna tushen Hausa, muna da buƙatar ka danna mana alamar ta subscribe, kana ka danna mana alamar ta ƙwararrawa, domin hakan shine baka damar samun zababban labaran mu ingantattu kuma da zarar mun ɗora. Samu guri ka zauna ka shirya tsaf domin saurara wannan cikakken batu daga wancan namu mai albarka mai suna tushen Hausa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatun masu sauraro, barkanmu da jimirin sake kasancewa da mu da ku a cikin wannan rana mai albarka. Labarai da madumin su kamar dai kullum yadda muka saba kawo muku zafafan labarai. So yau ma wannan channel namu mai albarka mai suna tushen Hausa ya leko zafin batu da yake ta trending a kan social media kan batun kama babar Dauda Kahutu rarara da kuma wanda suka kama ta. Kamar yadda za mu kawo muku cikakken batun a wannan channel namu mai albarka da kuma gaskiyar batun abin da ke faruwa game da sace wannan baiwar Allah babar Dauda Kahutu rarara. Ba za ku manta ba, sati biyu da suka gabata a wannan baiwar Allah, yayin da daga bisani wanda suka kwamushe wannan baiwar Allah suka yi kiran waya domin cewa suna buƙatar naira biliyan 1 da aka yi ruwa ne, suka ce sun rage masa naira miliyan 100, ya zama cewa ya koma miliyan 900. Yayin da suka nemi kuɗin fansar ne suka ƙara turo da wani zazzafan bidiyo da ke trending akan social media kan batun cewa za su ainihin kashe wannan baiwar Allah, yayin da bisani har duniya ta ɗauka cewa za su kashe wannan baiwar Allah ne. To amma kuma a safiyar ta yau na duba wani zazzafan batu na gina trending akan social media kan batun kama wanda suka kidnapping ɗin babar Dauda Kahutu rarara. To gaskiyar batu a kan batun kama wanda suka kama babar Dauda Kahutu rarara, ina ganin gaskiya ba daidai bane, saboda bayan gudanar da bincike da muka yi, hakan ya nuna cewa tabbas hanyar tana hannun su. Kuma mutane ne suke so su dan kwantar da mutane hankali, su suke posting irin wannan abin domin ganin cewa an kawo sulhu a tsakani, yayin da wasu daga cikin mutane suke jin daɗin kama da babar Dauda Kahutu rarara. Hakan kuma da suke bai dace ba, yayin da aka ce ko da ba musulma ba ce aka mata, ko ba da musulmi ba ne ɗanta ya maku wani abu, bai kamata ku dinga mata irin wannan ba. Hasali ma ba ita muku ba, ɗanta shi ya mata laifi, mutanen jihar Kano. Bai kamata ku dinga irin waɗannan abubuwa, yayin da mutane suke fitowa a kan social media suna cewa sun ji daɗin kama wannan mata. Yanzu waƙar da yake ta tabbata a kansa, ya nuna wa duniya cewa Arewa na godiya saboda ta samu tsaro. To mai sauraro, a duka dai a yau za mu kawo ƙarshen labaran namu na yau. Idan wannan shine zuwanka na farko, da Allah ka samu hannunka mai albarka ka ainihin danna mana alamar ta subscribe, kana ka danna mana alamar ta ƙararrawa, domin hakan shine baka damar samun zafafan labaran mu ingantattu kuma daɗaɗa da zarar mun ɗora. Samu guri ka zauna ka shirya tsaf. Mun gode.